sunana Usaini Saidu. Ni mazauna wasitofa kuma tana karkashin wasai take. To ga wani wahalan da muke ciki bara mun sha bana ma ga mu muna ciki. Bara na dauki machine din na sa a kulekule. Tana cikin tafiya kulekulen ta juya. Machine ta sha ruwa. Kamin na je wasai. Makanike ya kunce kudi ba kadan na kashe ba. Wahalan da ake ciki yanzu masara gashi na sallakin kogi an je an girbe masaran abinda za a diba a kai gida a ci da yara babu mun nemi hanya kole kole ba za ta iya dauka ba kayan yayi nauyi da yawa in aka sa kole kole za ta iya juyawa a ruwa saboda haka muna cikin wani hali daban abincin da za mu ci na sallakin kogi ne kuma mun je mun cire shi ya dawo gida ya gagara ba hanyar da za mu kai gida muna roƙon gwamnati dan Allah a taimaka mana amana yanda za mu yi mu samu mu kai abincin da zamu ci ma taimaka ma yara yanzu mutanen da za su kasance daga Lantan zuwa Wase harkokin gaba daya dama na Wase ne amma yanzu harkokin sun tsaya mutanen da suke Lantan sun sallako sun je sun nemi abinci daga can kasan Wase an saya geda masara shinkafa gaba daya yanda za a sallake da shi zuwa Lantan ba hanya an kawo buhuna babura sun kwashe sun kawo bakin gada yanda za su sallake babu an mayar kayan duk an ji an aje a can kaga harkoki sun tsaya gaba daya direbobin mu da suke daukan goyo passenger yelwa shandam Lantan gaba daya komai ya tsaya wata mota ba ta da karfin da za su sallako amfir kamin ta je Lantan ba ta da wannan karfin ni mai suna Samuel Domchak Benvong wannan gadan daga bara a daidai lokacin nan ya fadi ya kare irin wannan gwamnati ta zo ta duba an yi alkawari za a hada ta amma daidai an lallaba abinda za a iya wuce daidai a yi aiki to ba a yi komai a kai ba sai lokaci an zo an kawo mutane da za su gyara gadan an fara aikin ya je ya tsaya to yanzu da damina ya zo ruwa ya yi yawa ya zo ya tura kai kare gadan yanzu irin tsanani da muke sha yawancin mutane nan gonaki na ta nan ne sannan harka tsakanin Wase da Lantan ya zama damuwa yanzu sabili da ba yadda za ka yi ka wuce in ka zo nan ma ga yadda ka ga yadda ake faman haye mutane irin ba karamin kuɗi ba ne mai karamin karfi ba zai iya haye kogin nan ba yanzu duk bukatan ka za ka mutu da shi a wurin a wannan wurin ko wancan mai gefen ya zauna wurin ya mutu a bishi domin ba yadda za ka haye wannan wurin irin kudin da ake caje a nan ake cajin mutane a nan waɗansu ba su da karfin da za su iya bi so muna can tsanani a nan muna kuka ga gwamnati ba faɗan baki ba ne a faɗa a cika moso da an ga an sa zaɓe a gaba mai yiwuwa an yi mana ma mu zai kira hankalinmu amma muna gani kamar gwamnati ta yashe mu haka nan ne zaɓen ya zo ma to mu ma za mu iya yashe gwamnati tunda ba mu ba mutane ba ne wahalan shi ne za a je a kawo kaya daga gona ba yadda mota zai dauka ma mashin ake zuwa da shi za ka dauki da mashin ya kawo maka bakin kogi za ka sake daukan masu haya su shigar maka da shi cikin jirgi a zo a kole kolen nan a kawo maka nan ka sake sauke shi a nan duka a kudi ne kafin ka kai gida kayan gona za ku raba da masu mashin so kayan gona ya zama babu amfani ma a wurin manomi so kusan abin a samu abinci ma babu so yana da wahala sosai